Ku danna mana subscribe a wannan YouTube channel namu mai suna Magajin Daushe. Madalla mun gode. Ana Abubakar. Ya kake? Ya labarin anguwar ku ne? Ka anguwar ta mu nan ba daɗi dan yanzu haka daga gida nake ba na jin daɗi wallahi. Ai ka bari kawai malam. Lamarin ba daɗi ba. Ita rayuwa inda mandula akwai daɗi kowa ya bar mandula ya sha. Assalamu alaikum. Mazaje to ya gari. Dalla kai ka ci kwaka ya gari. Ya lamura. Wallan menene naga kana tagumi? Soyayya ce. Soyayya ne. Kai ko nan wace Allah sai ki. Ai ka san inda ka gane dai. Daga ina haka kuma. Ai ko shi in ka kana mana shirme na. Ai dole na ga mutumin na yau cikin. Daga ina haka kuma yau. Gado. Me ke damun ka? Soyayya. Soyayya? Allah wannan wace yarinya ce? Akwai tarinya nan baya ana cewa Izzatu. Allah sarki. Ita ce? Ita ce. Dan banza kuma shine har kake damuwa akan wannan yarinya? Ina son yarinyan nan sosai. Allah sarki. Duk ya kashe kaina. La ilaha illallah. Amma gashin ta wada mu kasa. Ka zama to bari in jin ga ma yarinyan nan tayi da ni. Wannan yarinya matsiya ce? Wake da ita. Aikin banza, aikin wofi. To bari in gaya maka wannan in kace ma zaka so ta aikin banza za ka yi. Allah fa Tunda ina son ta. Kai ka damu da wani so to menene son nan? So Aikin banza kai aikin aboki wofi. na ka hakura da ita kawai. Da yafi. Ga wanda take so. Bari ka ji yarinyan nan a garin nan babu yanda bata leka ba domin in so ta nace ni wallahi ba na san Kai kana ana kamin kai hai damuwa kake akan wannan zan baka maganin farin jini kadin ban kai bari ka ji jiya ma a lokacin da na je na anguwar yamma wace unguwa? nan jiya ma da na je na anguwar yamma fara ka ji Ya faru. gonar malam Murtala mai Iya bayan da ne. ka san Allah ya kore mai rake mai zaki Allah fa tara kana ha sai ka ji ana sawaida Allah fa Yanzu ka wuka ka ga me ka bayar. to me zan waiga Na ga kamar kai matsalacin banza me zan waiga tuni Waiga gani. maciya ce la ilaha illa wai kin san ina musu tilawa ne saboda gobe jarrabawa ce ta karatu Aka kalle na a kasuwa? ni yabon sa nake lai kai Ka ji ƙato.